Salamu alaikum. A'a, uwar gida. Fito ta samu. Uwar gida ran gida. To abin da nake so da ke zuwa ne na gaya miki abin alkhairi zai ƙara maimaita kansa. Wannan bawan Allah, Honorable Amir Alhassan Zaura. Ki fita ki sanar da mata. Muna so ya fito mana dan majalisar jiha mai wakiltar ma'anan ungogu. Ba dan koyo bawan Allah nan mutum ne na mutane. Abin da yake abin ni na mazabu a karamin kuma ungogu mu ma zo mana kauyen nan. Don bawan Allah nan shi damuna ne ba yi mugunta. Kuma shi alkhairinsa ko ina ne. Shi sha addu'an mutanen birni ne kuma sha addu'an mutanen kauye. Dan haka so nake ki dauki mayafinki ki zagaya gida ki gaya wa mata su kabe kuri'a su domin shi muke kira ya taimaka ya tsaya man dan majalisar jiha. Gida yanzu nan ka ce a fita a sanar mu da kowa. Yawa wacce wata ka ta zabe ba ki gaya mai ta yi saboda bawan Allah nan mutum ne na mutane. Ni ma yanzu komawa zan in je ci gaba da yaɗa mulfa ba shiga ɗakin.